Baƙo daga ina kake, kuma me ya kawo ka garin nan? Sannan kai wane ƙabila ne? To, ran sarki ya daɗe, ni dai suna na Shanguɗa Baffa, kuma sana'a she ta kawo ni wannan garin naku. Sana'a ta ita ce wanzanshi. Daman dai ina yin yawo gari gari ƙasa ina yin wannan sana'ar tawa, da kuma ɗan abin da ba a rasa ba. Sannan kuma ni musulmi ne, kuma ina da sani daidai gwargwado addinin musulunci. Sai dai na shi karo da wasu abubuwa da suka bani mamaki a addinin nan naku. Yanzu dai muna cikin watan azumi alhamdulillah, kuma na ga kuma duk kuna yi. Sai dai kuma lokacin da kuke yin sahur da kuma lokacin da kuke shan ruwa ba daidai ba ne. Hatta yadda na ga wannan bawan Allah da ya sauke ni yake yin alwala da yadda yake yin sallah su ma duk ba daidai ba ne. Amma wai su waye malaman naku a garin nan? Ai mu ba mu da wani babban malamin da ya fi kowa sani a garin nan, kamar Malam Iro Wasa. Amma su waye suka koya muku wannan addinin haka? Ito, wasu matasa ne su biyu, guda ana ce masa Mati, gudan kuma ana ce masa Lado. To gaskiya duk abin da suka koya muku ba daidai ba ne a Rado. Hatta naman da kuke shi ba halattaccen nama ba ne, giyar da kuke sha ita ma haramun shi. Amma dai duk zan warware muku komai a Rado, da yadda ake samun halattaccen nama, sannan kuma za ku daina shan giya. Giya haramun shi. Sannan kuma zan koya muku yadda ake alwala, yadda ake yin sallah da kuma yadda ake yin azumi. Amma wai na ce wai ku a garin nan ba ku da dabbobi ko irin su awakai haka ko kuma 'yan ƙananan tsuntsaye irin su kaji? Akwai su kuwa ƙwarai. Idan kana son maitan sau maitan muna da dabbobi manya-manya, muna da tsuntsaye ba adadi. A kai su kamar guda 90 gidan malam, zan fara koya masa yadda ake shan halattaccen nama. Za mu koma gidan malam, idan na koya masa yadda ake shan halattaccen nama, sai shi ma ya zo nan fada ya koya muku. To ai kaga nama ya yi daɗi, amma wannan matar taka ta iya soya nama. Kuma wannan naman da muka shi halattaccen nama ne, saboda musulunci ya yarda da naman kaza. Sannan kuma mun yi addu'ar yanka lokacin da za a yanka shi. To kaga wannan halattaccen nama ne. To ai shi kenan Malam ko, ka ce bayan mun ci nama za ka koya mana yadda ake alwala. Ina zan fara wankewa, ƙafa zan fara wankewa ko wuya ko hannu ko kai ko baya? To ai na faɗa maka abin da za ka yi. Ka je ban ɗaki ka kama ruwa. A'a, to ai ba a kama ruwa shi. Kifi ne ake kamawa, kifin ne a cikin ruwa, ba ruwan ne a cikin kifin ba. Yo kai in ba a she maka haka ba, yo ka wanke gabanka ake shewa. In wanke gabana? Eh. In wanke gabana? To a gabana kenan, ai kai ne a gabana. Ya zan wanke ka kuma sannan na koma na yi alwala? Yaya haka? Hai da Allah in kana so hai sai na faɗi iskan shi, a Rado ba zan faɗa ba. Hai ka bar ni kawai. In kai fitsari wanda kai fitsarin da shi za ka wanke. Yaya kuma in wanke wanda zan yi fitsari da shi? Ni kaɗai nake tafiya na yi fitsari na, yaya zan tafi da wani kuma na wanke fitsari? Hai ba ƙaramin jahili ba ne a Rado. Lokacin shan ruwa ya yi. Shan ruwa kuma da rana tsakan nan? Ka manta ka ce mana sai rana ta faɗi ake shan ruwa? Hai ba mu zo wannan karatun ba tukunna. Wannan ai iskanshin banza da rainin hankali ne. Ya za a yi ku kama gida haya yau shekara 2 kenan, amma tun da kuka biya na shekarar farko ba ku sake biyan kuɗin haya ba. To a radon Allah yau ɗin nan za ku bar gidan nan da kawo su zauna. Dama ana ta kawo ƙarar ku wajen mai unguwa kuna tara kattun banza a gidan nan. Ana ta abubuwan da ba su kamata ba. To a radon Allah yau lokacin tashin ku yayi. A radi yau ɗin nan za ku bar gidan nan ko kuna so ko ba kwa so. Habba Janguɗa masoyi, umbi ban karanka ce fa. In ka kore ni ina za ni? Wa kake da ita bayan ni? Ka yi haƙuri in Allah yadda satin nan da za mu shiga zan baka kuɗinka ka kai musu. A'a ba zai yi ba. Kullum haka kuke faɗa ni na gaji da jin waɗannan ƙarairayin naku. Yau ɗin nan za ku bar gidan na Radi yau ɗin nan. Daman duk 'yan unguwa sun gaji da wannan halin naku. Ku tattara ku koma inda kuka fito. A Radi dole ku bar gidan nan yau. Oh my God! In kuno muka kifa. Sai in zabga muku rashin mutunci in watso muku da kayanku. Ka daɗe ba kamar rashin mutuncin ba, karamin ɗan iska. Ka kalle ni sama da kasa ka gani gogagge 'yar duniya ce, kuma za ka gani. Sai na ɓulla maka sharin da duk duniya ba wanda ya isa ya kwace ka. Za ka kai mu na mata. Wallahi tallahi sai na yi sanadiyar zuwan ka gidan yari. Ƙarya kike tambaɗaɗɗiya watsatsiya, na fi ƙarfin kyara. Na fi ƙarfin duk wani mugun nufinki. Ta Allah ba taki ba shaidaniya. Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Hudu na mai rabu.
Ni ne lauyan Fati Bonanza da Ummi Bankare. Ya mai girma mai shari'a, wa'innan matan sun kawo ƙarar Janguɗa Baffa akan cewa ya je gidansu ya hargitsa musu gida, sannan kuma cikin da ke jikinsa nasa ne amma ya musanta. Ina Janguɗa Baffa? Gani nan oga. Ina lauyanka? Ba ni da shi. To ka ji ƙararka da ake yi ko? Ƙwarai na ji ya mai girma mai shari'a, amma wannan maganar ni sharri suka min, Aradu ƙarya suka zabga min, muguwar ƙarya fa da makirshi suka ƙulla min Aradu. Ni in ban da yanzu a kotun nan ban taɓa ganin su ba, ban kuma san a ina suke ba, kai ko a mafarki ban taɓa ganin mai kamar su ba. Ni fa ƙarya suka zabga min fa, ƙarya kawai suka tafka min ya mai girma mai shari'a, amma ba a ƙin ta mutum. Idan ta dage lallai da gaske take, to ai dole za a samu shaida ko da ta mutum ɗaya ce. Malam Janguɗa Baffa, ka ji tuhumar da kotu take maka akan waɗannan 'yan matan su biyu, Fati Bonanza da Ummi Bankare. Me za ka ce akan wannan maganar? Na ji labarin, kuma ni ma yau na fara jin wannan labarin. Wato ya mai girma mai shari'a, na yi alkawarin zan faɗi gaskiyar abin da ya faru tsakanina da su. Ni dai kiyateka ne na gidan da suke haya, kuma yau shekarar su biyu kenan rabansu da biyan kuɗin haya. Shi ne mai gidan ya ce lallai na je na same su, na faɗa masa yau ɗin nan su tashi su ban masa gida. Shi ne fa ya mai girma mai shari'a, na je gidan na shika umarninsa. Ka shiga cikin gidan? Na shiga cikin gidan. A nan ne mai afkuwa ta afku kenan aka yi abin da aka yi aka samu ƙaruwa. Cikin gida fa na she maka fa ba wajen Fati Bonanza ba. Oh my God! Ya girma mai shari'a, ina so kotu ta nutsu ta duba wannan al'amari. Wannan bawan Allahn Janguɗa Baffa yana so yi wasa da hankalin kotu. Domin kuma ba rami me ya kawo maganar rami. Mutumin da a baya ya ce bai san waɗannan 'yan matan ba, har yake cewa bai taɓa ganin mai kamar su ba. To me yasa kuma ya yarda da cewar ya shiga gidan su waɗannan 'yan matan? A'a, to ai dama na faɗa maka cewa ni zalle. Oda, Janguɗa Baffa. Ya mai girma mai shari'a. Sakamakon ƙarya da ka yi a kotu, da ƙaryata waɗannan 'yan mata da ka yi, za a kai ka gidan gyaran hali na mako 2. In ya so idan Allah ya kai mu ranar 2 ga watan Juli, za a dawo don ci gaba da sauraron wannan ƙara. Kashe me? An yanke maka hukuncin sati 2 a gidan gyaran hali saboda ƙarya da ka yi a kotu. Idan Allah ya kai mu sati 2 masu zuwa, za a ci gaba da sauraron shari'ar ku. Azzalumi maƙaryaci. Kotu ta ƙara maka sati 1 akan sati 2 da ta yanke maka, saboda cin zarafin kotu da ka yi. Kotu. Saboda kawai na shi azzalumi? To azzalumi. Dan iska a sarare, ka zo ka tara mutane kana yanke ɗanyen hukunci. Wannan ai ɗanyen hukunci ne. Na zo ganin OC. Ya san da zuwanki? Bai sani ba amma ka faɗa masa Unni ce ta zo. To ɗan jira na anan. Kai ne sabon bakon da aka kawo? To ya akai? Ka zo mu je, sarkin gida yana son ganin ka. In na ƙifa. Sai in maka dukan tsiya kuma na ɗauke ka da ƙarfin tsiya. In kuma na jefa. Ka sama wa kanka lafiya. Zuwa dai ya zama dole. Ko ka je da ƙafarka ko kuma ka je da tsiya-tsiya. Zan she ma ai. Alabar sarki, ga wannan ɗan lawahar. Kai ba gome sunanka. Suna na Janguɗa Baffa. Ka nutsi ka buɗe kunnenka ka ji abin da zan faɗa maka da kyau. Idan kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Wane laifin kai aka kawo ka gidan nan? Aradu oga sharra ta min. Kai! Ku kakkarya min shi. Zan faɗa. Wata na yi wa shiki. Ka ce kai ɗan iska ne kwarto. Aradu oga sharra ta min. Aradun Allah ma kirshi kawai ta ƙulla min. Wato abin da ya faru, ni kiyateka ne na gidan da Ummi Bankare da Fati Bonanza suke haya. Shekarar su 2 kenan rabansu da biyan kuɗin haya. Shi ne mai gidan ya ce na je lallai su biya kuɗin hayan nan ko kuma su tashi su ban masa gidansa. Shi ne fa na je na faɗa musu. Ashe abin ya musu zafi, shi ne suka ƙulla min wannan makirshin. Wai na musu shike su 2. Ha, ka ce kai dillalin karuwai ne. In ba ka yi musu cikin ba, ya za a yi su ce ka musu? Aradun Allah ban yi musu ba oga, sharri ne kawai suka ƙulla min. Kaga duk wanda ka gani a gidan nan da irin laifinsa. Akwai ɓarawo, 'yan ƙwace, 'yan sane, akwai 'yan fashi, ga ka kuma kwarto. Kai, ni ne sarki a wannan gidan. Duk wanda ka gani a ƙarƙashin iko na yake. Kwanciyar hankalinka shine yin biyayya. Ina da dokoki a wannan gidan. Idan ka bi su to ka tsira. Idan kuma ka bijire musu, sai ka ƙwammace gwara ka mutu. Dokata ta farko, za ka kawo duk wani guzuri da ka zo da shi gidan nan. Doka ta biyu, daga rana mai kamar ta yau, kai ne za ka na ɗebo min ruwan wanka, kuma kai ne za ka na min wanki.
sannan kuma da asuba kafin kowa ya tashi, kai ne za ka share ko'ina a gidan nan, kai ne za ka yi wankin banɗaki, sannan kuma raguwar ayyukan. Sai kashe wani bawa aka kawo masa? Ai wannan dokarsa ce, duk wani baƙon zuwa sai ya yi wannan aikin gidan. Ni abin da ma yake bani mamaki yake ɓata min rai da tsinaniyar yarinyar nan. Ka duba ka ga yadda ta ƙulla min wannan makirshin kuma har aka yadda a kotu. Wannan abin yana min ɗashi a raina. To ai siyan alƙalin tai. Kai dan Allah. Kwaran kwatsa, ai ba ƙaramar 'yar bariki ba ce, sai da ta tsaya ta nutsu ta gama tattara duk wasu hujjojin da za ta ɗaure ka a kotu. Kai kuma kawai kai tsaye ka zo kotu babu wani shiri. A tunaninka haka kawai ake zuwa kotu? Da fari sai ka ɗauki loya, ka yi masa bayanin abin da ya faru, ya maka intabiyu, sannan ka ba shi dama ya tattara duk wasu hujjojin da zai amfani da su a kotu. Yanzu haka maganan nan da nake maka, Ummi Bankare ta biyo ka gidan. Oh my God! Cikin gidan nan kuma? Ɗazu na je wucewa ta wajen Adamin na ganta. To uban me ya kawo ta? Shi ne dai ban sani ba, amma a zahirin gaskiya akwai yiwuwar maganar kes ɗinka ne ya kawo ta. Ko kuma tana so ta samu osi yadda za a ƙuntata maka a gidan nan, ko kuma tana so ta tabbatar da zamanka a gidan nan. Ummi 'yar duniya, ke wato ba a ganin ki sai bukata ta tashi ko kuma wani abu ya faru. Ba wai haka ba ne, kai ne kawai ka daina nema ma. Kin san yanayin aikinmu, mu kanmu ba ma samun lokacin kanmu. A tsaitsaye fa muke abubuwanmu. Ya kika ce sunan gayan ne? Sunansa Janguda Baffa. Kuma yaushe aka kawo shi? Yau ɗin nan aka kawo shi. To ya kike so a masa? So nake ka kuntata masa. Wanne punishment ne kuke da shi wanda ya fi kowanne azaba? Punishment ɗinmu da ya fi kowanne azaba shine mu kai furzina ɗakin duhu. Ina so ku kai min shi ɗakin duhu yau ɗin nan. Ummi ɗakin duhu masifa ne. Ba ƙaramin laifi furzina yake ba mu kai shi ɗakin duhu. Ummi ɗakin duhu ajali ne. Ɗakin duhu da kike ji, ɗaki ne wanda babu haske ko ƙwalli ɗaya. Idan mutum yana cikin ɗakin duhu, bai isa ya ɗaga hannunsa ba ya ga tafin hannunsa. Ummi a ɗakin duhu ba a zama, ba a tashi, sannan kuma ba a jingina da jikin bango. Idan mutum ya yi kuskuren zama ko jingina ko miƙewa tsaye, to akwai wata kibiya mai tsinin gaske wacce za ta tsira mutum ya mutu har lahira. Sharrin ɗakin duhu na biyu, Ummi duk wanda Allah ya taimake shi ya tsiratar da shi har ya samu ya fito, to hasken gari da zai gani zai iya lalata masa idansa. Ummi duk wanda ya kuskura ya tsallake wannan tarkon na farko, to ko da a ce ya fito, zai rasa wata gaba a jikinsa mai muhimmanci, ko ƙafa, ko hannu, saboda daɗewa da ya yi a sankare, ko kuma daga ƙarshe mutum ya rasa ransa. Ina so ku kai min shi ɗakin duhu yau ɗin nan. What? Haka na ce. Yaushe kike so a kai sa? Yau ɗin nan, kuma yanzu, amma ina so ku kawo min shi tukunna. Wada, sa, ina Janguda yake, suna waje sun fito sallah, ka je ka kawo min shi yanzu. Ok, sa. Ina ce ka ga ƙarfin iko na ko? Ina so na baka dama ka rayu. Haba ƙaramar 'yar kwalta, duk shekarun da na yi a baya a duniya kina ina na yi su. A lokacin rayuwarka bata shigo hannuna ba, ina mai ka da idan an sake zama a kotu, ka yadda da cewa kai ka aikata laifinka, sannan gidan da nake haya a cikinsa, ka kawo min takardunsa. Ummi kenan, wa ya faɗa miki wannan ɗan ƙaramin tarkon naki zai saka ni har na yadda da wannan sharrin da kika kulla min. Aradu ba zan taɓa yadda ba. Kar ka taɓa ɗauka cewa za ka ji daɗin zamanka a wannan gidan. Ina da ikon da zan iya sa a mayar maka da wannan gidan ya zama tamkar rayuwarka a cikin kabari. Ki duk wani abin da kika ga dama, amma ki sani akwai lokaci na. Aradun Allah duk ranar da na fito ki kuka da kanki. Wallahi tallahi sai kai da ma samin tatar baki da kai danni. Yalla bai aradun Allah sharrata mun. Aradun ma kirshi ne kawai ta ƙulla min irin na mata. Rufe min bakinka. Akan me za ta maka sharri, munafiki ɗan iska, kuma wallahi jikinka sai ya gaya maka. Ta ce na kai ka ɗakin duhu, kuma na mata alkawarin haka. Alfarma ɗaya da zan maka shine zan ɗaga maka ƙafa zuwa gobe, saboda yau aka kawo ka gidan nan. Ka je ka yi duk wani shirin da za ka yi, don gobe da sassafe zan sa a kai ka ɗakin duhu. To na ji, ai ni daman na fi son ɗakin duhun. Baka san me ɗakin duhu ba, ka je ka yi bincike ka gani. Wuta ce ɗakin duhu. Ya kuka yi da shi? Wai ɗakin duhu za a kai ni gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru kake rafka salati? Ba abin da ya faru a yanzu, amma gobe wani abin zai faru. Me zai faru? Mutuwarka. Kuma daga kai na ɗakin duhu sai na mutu? Kabari ne ɗakin duhun? Baka san ɗakin duhu ba ne.
ɗakin duhu da kake ji da gani, duk wanda aka kai shi to tamkar ya yi sallama da duniya ne. Ɗakin duhu kabari ne, ɗakin duhu masifa ne. Kai duk yadda zan misalta maka ɗakin duhu ya wuce haka. To a wannan gidan duk wanda aka ce za a kai shi ɗakin duhu, tamkar an ce za a kashe shi ne. Domin kuwa zai yi wuya mutum ya rayu. Kuma ko da a ce mutum ya rayu, to lallai zai rasa wani abu mai mahimmanci a jikinsa, kamar ƙafa, hannu, idanuwa. Zan baka shawara guda biyu. Ko dai ka sa a kira maka 'yan gidanku ku yi sallama da su, ko kuma ka samu sarkin gida ya taimaka maka ka gudu daga gidan nan. Me ka musu? A radon Allah ba musu komai ba sarki. Wannan 'yar iskar yarinya ce wacce ta yi sanadiyar zuwa na gidan nan. Ita ce ta je ta samu osi, wai ya sa na ɗakin duhu. Wai wace ce wannan yarinyar ne? Wata 'yar shegiya ce tsinanniya 'yar tasha. Ya sunanta? Ummi Bankare take da suna kowa? Au, wai dama Ummi Bankare ce? Shegiya ba dangin tsinannu, ashe ka santa. Ai ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ni na kama na saki na ban mata. To, haka aka yi? Ka zagi iyayena a gabana. Da Allah ku zaunar da ni. Sauran fasinjojin da muka yi hatsari da su ina aka kai su? Oga in dai kun kama mai tirelan da ya kaɗe mu. Da Allah ku ɗauke ni daga asibitin Aminu Kanan nan, ku mai da ni asibitin Mariya. Sarki an shi mutuncinmu, an wulaƙanta mu. Ka daina kuka Janguɗa, ka yi min bayanin abin da ya faru. Sarki goron mota aka mun, wai yanzu an wushe mu, wai ba ta mu ake ba. Ka kwantar da hankalinka Janguɗu, ba wani wanda ya wuce mu. Ai ko kwanar da za a hango mu ma ba a shata ba, kawai dai girma muka fara yi ne. Amma in dai akan mota ne aka maka wulaƙanci, ka zo gida nan, ni na alƙawarin zan kare maka mutuncinka. Allah ya bar mana sarki, ga nan zuwa gidan naka. Ka ganta nan ko Janguɗu, wannan ita ake kira 'yar fakara, rankatakaf Najeriya, ita kaɗai ce. Ƙwarai kuwa sarki, ni shaida ne a radu. Kut, sululu, a muradun Allah mota ta yi sarki. To wannan ita ake kira kwano Janguɗu, mota ce wacce ta amsa sunanta mota. Duk ragowar da kake gani gwangwanaye ne, ababen hawa ne kawai. To amma sarki, ya ake gane ainihin kwano ne? Kana ji Janguɗu? Shi kwano shi ne wanda aka ƙera sa da hannu, ba na'ura ba, handmade kenan. Wannan gaskiya ne sarki, aini tun da uwata da ubana suka haife ni, ko a labari ban taɓa jin labarin irin wannan motar ba. Wannan kwanon musamman saboda coupons ɗina na siyo ta, amma ni ku jira zuwan ta ku gani, yanzu ba lokacin siyan mota na ba ne. Bari idan lokacin siyan mota na ya tashi za ku ga wacce zan siya. Wannan na siyo ta ne kawai saboda na kare muku mutunci. A'a sarki, kai dai kawai ka siyo ta ne saboda ka kare wa kanka mutunci. Amma ni mutunci na tuntun ya daɗe da zubewa, tuntun ya ɓare. Kaga Janguɗu, karɓi makullin ka je ka kare wa kanka mutunci. Gobe ka dawo min da ita da safe. Wai da gaske kake sarki? Karɓi mana, ba ni na baka ba, amma ka lallaɓa min ita. Waye huhu, Allah ya biya sarki. Yau a rada dole na shi uban mutanen da suka min gori. Sai na je majalisar da suke zama na juya ta na kwabo a gabansu. Ka yi duk abin da za ka yi amma ka kula, kuma karka ci mutuncin mutane. Ai karka damu sarki, zan kula kuma zan yi duk abin da ya kamata. Motar ka fa ba gara ba zago. Zan dawo maka da ita kamar yadda ka bani, ko ƙwarshe ne ba za ka gani a jikinta ba. Gaba salamun baya salamun ɗan turan giwa. Gyara kintsi da kyau, gyara kintsi da kyau. Juya daidai mai martaba, zauna daidai mai martaba. Kujerar ubanka ce ta gado. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Salamu alaikum. Wa alaikumussalam 'yan samari manyan gobe. Ranka ya daɗe ina wuni. Godiya mai martaba yake, ya ga makullin mota ya gode. Wannan ita ake kira 'yar fakara touchdown. Sarki ya gode. A'a ban fa gane ba fa. Allah ya ƙara lafiya sarki. Godiya mai martaba yake. A'a wannan mota fa ina mukulli. Mai martaba ya ga mota yana godiya. Jar uba, wai kyauta ne da ita yanzu nan? Yaro godiya mai martaba yake. Ka ajiye ƙwarya a gurbinta, wannan da mai martaba daman ta dace.
ba irin ku samarin yanzu ba. A'a, ina ga ba ku fuskanta ba ne. Ai ni da na kawo wa mai gari gaisuwa. Wa irin ɗan ajiye mukullin nan ne a kusa da ni saboda na miƙa mai martaba gaisuwa sosai. Da za ku taimaka ku ɗan bani wata 'yar dama, in ɗan rakuɓe daga ni sai mai martaba. In ɗan yi masa wani ɗan bayani ko ɗanya yake mu ɗan tattauna, shi zai fahimce ni. Saboda a rada in kuka haka akwai babban matsala. Kai saurayi, ƙarya kake ɗan talakawa. Mai martaba godiya yake, sarki ya fi ƙarfin ku keɓe ku yi magana daga kai sai shi, sai dai ubanka yaro. To a radun Allah ba mota ta bace, motar sarkin mawaƙa she Naziru. Yau ɗin na ya siyo ta a da naira miliyan 700, shi ko hawanta bai yi ba ya she na kara mutunci na da ita. Ya she na dawo masa da ita gobe da safe. Jakadan arziki, saurayi godiya mai martaba yake, ka miƙa wa sarkin mawaƙa saƙon godiya, mai martaba yana alfahari da shi. Ranka ya daɗe kar ku haddasa yaƙi tsakanina da sarkin waƙa. Daga ɗani wai na kara mutunci na? Sai kawai ku she na yi kyautar mota? Ni na yi kama da wanda zai kyautar mota? Ku bani abata kawai. Surutun ka fa ya fara yin yawa saurayi, tashi kawai, sarki yana godiya, Allah ya ƙara arziki. Mai martaba kashe wani abu mana, ka zauna ka yi dinkirinkin kamar daman bakin ku ɗaya. Hattara saurayi, ka iya bakinka, mai martaba yana godiya da kyautar mota da kai. Wai ku na she ba kwa ganewa ne? Ba tawa bashe, ta sarkin waƙa she Naziru. To yanzu me kuke so na koma na faɗa masa? Kai ka sani ɗan saurayi, wannan kuma matsalar ka ce, da kai da wanda caca ta ci duk tafiyar ku ɗaya. Yanzu dai kuna nufin kun kwashe mota kuma na koma a ƙafa. Haƙƙun saurayi, ka kwashi takalmanka ka koma inda ka fito. A'a, saurara saurayi, waɗannan takalma naka, na ga za su yi wa Yarima ɗan gidan Hajiya mai babban ɗaki daidai, shi ma Yarima ya ga takalma yana godiya. Wai su ma takalman raba na za ku yi da su? Saurayi, wannan fada tana alfahari da kai, ka ba wa mai martaba kyautar mota, kuma ka ba wa Yarima kyautar takalma. In ji ubanwa a rado ba ku isa ba. Janguɗa ka kawo min motar nan yau. Sarki kawai ka sa a kai ni gidan gyaran hali. Motar nan taka da kayanka da suke shikinta, jiya ranka ta kaf 'yan fashi suka kwace ta. Saurara mana da Allah, mota da na baka jiya ka kare wa kanka mutunci tana ina? Tana hannun 'yan fashi. Kai yanzu kana ina? Ina gida. Ai ba gida ya kamata ka zauna ba, prison za ka tafi. Hihihi. Hai likita dan Allah dan annabi kamun bayanin me yake damunta. Ka kwantar da hankalinka ɗan Fulani, ba matsala ba ce. Kamar ya na kwantar da hankalina, wannan bai Allah tun da ta fara rashin lafiyar nan ba ma samun bashi a gida a rado. Da Allah saurara mana ɗan Fulani, nan asibiti ne fa, ba a mana hayaniya a nan. Na faɗa maka rashin lafiya ce kawai, yanayi ne daman suna irin haka. Ai ban gane ba yanayi, kamar ya yanayi, kaman bayani mana dalla-dalla, me sakamakon ku ya nuna muku? Ai alhamdulillah, sakamako ya yi kyau sosai. Zazzaɓi ne ko kuma menene? Wane irin zazzaɓi kuma? Ai an samu ƙaruwa. Ƙaruwa kuma, kamar ya an samu ƙaruwa. Dan Allah kaman bayani mana gwari-gwari, ka daina wannan noƙe-noƙen mana. Ni matsalata da kai ɗan Fulani baka da ganewa. Ana maka maganar matarka ta samu ciki. Ciki Talatu? To a radun Allah ba matata ba ce. Ba matarka ba ce? To ina mijin nata? A radu ba ta da miji. Ciki wata 3. Shiki Talatu? Uban waye miki Shiki Talatu? A'a ɗan Fulani, ba a so a nawa mai ciki ihu. Hakan zai iya shafar lafiyar ɗan da yake cikinta. Uban waye miki Shiki Talatu? Za ki faɗa ko sai na shi ubanki? To amma kai meye nata? Ƙanwata shefa. To ai wannan magana ce da za ku yi ta a gida. Ba ruwanka likita. Za ki faɗi uban waye miki shiki ko sai na raɗe ki da sandana? Mai unguwa ne. Mai unguwa ne? Shi ne. Tab, dama akwai tamu da shi. Radun Allah yau ko ni ko mai unguwa. Ke kuma wushe mu je wajen nasa. A radu yau sai ya ga tijara. Ko sallama ma ba zan muku ba radu. Kai mai unguwa tashi. Hattara dai ɗan Fulani, ka iya bakinka, mai gari gabanka. Rufe min bakinka, ‘yan kushi ku bamu, ba da kai zan yi ba, da wannan tsohon zan yi, shi ne daidai da ni. Kai Jangudu, ka iya bakinka, ko ba komai na haife ka, ka san irin maganar da za ka faɗa mun. Me ya faru me aka yi maka? Ka fi kowa sanin abin da ya kawo ni, munafiki, ga Talatu nan, daga wajen likita muke, ya tabbatar mana da cewa tana ɗauke da shikinka. Hattara dai ɗan talakawa,
Ka iya bakinka, in kuma ka ƙi to lallai lahira za ta yi baƙo. Ko kuma lahira ta yi baƙi ba? Ni fa ba tsoronku nake ji ba Radu. Daga shi ɗin mai gari har ku ɗin ba tsoronku nake ji ba. Ka iya bakinka Janguɗo. Ka san dai ni ne mai garin nan ko? Ranka ta kaf garin nan kowa a ƙarƙashin mulki na yake. Ina da damar da zan iya sawa a kai min kai turu, ko da ba kai min laifin komai ba. Sannan ina da damar da zan iya sawa a lakaɗa maka dukan tsiya. Wannan gaskiya ne mai gari. Kai yanzu saboda tsabar fitsara, ka rasa wanda za ka yi wa sharri sai ni? To sa'ar ka ɗaya ka same ni a cikin yanayi mai daɗi. Bari ka ji, ni tun da nake ban taɓa ganin wannan baiwar Allah ba, ballantana har wani abu ya shiga tsakanina da ita. Ka je can ka nemi wanda ya mata ciki, kuma kar ka sake zuwa min fada da irin wannan maganar, in ba haka ba jikinka zai gaya maka. Wannan gaskiya ne mai gari. Iye, lallai ma, a haka ma za ka she kenan. To mu zuba mu gani, a radun Allah wajen sarki zan kai ta, kuma sai na faɗa masa kai ne kai mata shi. Ka kai ta wajen shugaban ƙasa ma. Tausayi kake bani, a radun Allah tausayi kake bani. Kaga Talatu da kake gani, gogagge 'yar iska she. Bari in faɗa maka, Talatu tana ɗauke da cutar ƙanjamau. Aradu tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Inna lillahi ƙanjamau. Ƙwarai kuwa Aradu. To wai Janguɗa kana nufin nima na kamu? Ko shakka ba na yi, Aradu ka kamu da ƙanjamau. Wai cewa ne na kamu ko na kusa kamuwa? Mai gari ina mai tabbatar maka ka kamu da cuta mai karya garkuwar jiki. Lahira salamu alaikum. To amma kai mai gari, ya aka yi haka ta faru? Wai me ya faru ne likita? Ka faɗa min akwai ta ko babu? Yallaɓai akwai ta fa. Inna lillahi na shiga uku. Amma a garin yaya ka kamu da wannan cutar? A matsayinka na mai garin nan, wanda ake sa ran jama'ar ka za su yi koyi da halayenka, yaya aka yi haka ta faru? Tsautsayi ne likita. A'a ranka ya daɗe, ka faɗa min gaskiya sai in ga ta inda zan taimake ka. Likita wallahi iskanci na yi. Kai da wa? Ni da Talatu, ga ta nan ita ce ta doda namu. Ya yi daidai, daman tarko muka haɗa maka. Kin ɗauki bidiyon Talatu? To mu tafi wajen sarki. Gyara kinsu da kyau, zauna daidai mai martaba. Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwarma. Sunana Talatu Baffa, ni ƙanwar Janguɗa ce. To me ke tafa da ku? Ran sarki ya daɗe, ƙarar mai unguwar yamma muka kawo Malam Iliya Kurum. Wato ran sarki ya daɗe, ita wannan Talatu ƙanwata ce. Tana da 'yan matsalolinta haka na rashin ji. Sai babba ya ce na kai ta wajen mai unguwa, Malam Iliya, ya ja mata kunne, ya mata nasiha, ya mata wa'azi, ko za ta gyara halinta. Sai na kai ta wajensa. Mai unguwa daman babba ne ya ce na kawo Talatu wajenka. Ka mata nasiha, ba ta ji Aradu, ta fitine mu ta addabe mu. Ko kwana a gida ba ta yi Aradu. Talatu ba inda ƙafarta ba ta karaɗe ba a cikin garin nan. Ita ce Agege, Marin Beach, Tafa, Ibedi. Duk wani dandalin 'yan iska ba inda ba san Talatu ba. Talatu ƙwanƙwararriyar hamshaƙiyar 'yar bariki ce. Ga jarabar shaye-shaye a gurin 'yar nan. Yanzu haka maganan nan da muke a shake take. Ƙarya yake mun mai unguwa. Ba na shan komai. Jifar dai. Ina so gina a sama. Sai in ɗan kora 'yan kayan karuwata. Shi ma kaɗan. Ka ji ta ko da kunnanka. Ƙarya take Aradu. Muguwar 'yar shaye-shaye ce Talatu. Kwalaben giya sun fi 100 a gidanmu, kuma duk ita ce take sha Aradu. Kai Janguɗa makaryaci. Ka faɗi gaskiyarka tsakaninka da Allah. Ba wanda zai rake ka. Ko ba ka ba, oga. Ka ji ta ko? Talatu ni ne maƙaryashi? Yes. Za ki shi ubanki in muka je gida. Tsaya. Duk na ji jawabinku, kuma duk na fahimci abin da ake. Ba a gaya wa ɗan yau. Wannan abin da za mu yi da kai shine, za ka bar min ita a nan na tsawon sati guda. Insha Allahu nan da sati ɗaya za ku ga yadda za ta canja. Za ku yi mamakinta. Za ta dawo yarinya nutsatsiya mai hankali kamilalliya. Za ta canja, za ta dawo kamar ba ita ba. A to alhamdulillah mun gode mai unguwa, mun gode. A'a kar ka ji komai. Talatu tashi ki shiga ciki. Babu inda zan je. Hana zan kwana.
ki tashi ki shiga ciki, da akwai kayan ƙaruwa, akwai wiwi. Allah oga, Allah Davia oga, Allah Davia oga. Ranka ya daɗe, sai mu ga yarinya yau lafiya, gobe ba lafiya. Baffa ya ce na kai ta asibiti a duba ta. Likita ko ya tabbatar mana da cewa yarinyar nan tana ɗauke da shiki wata 2. Muka matsa mata akan ta faɗuwa ya mata shiki. Talatu ta ce mai unguwar yamma ne ya mata, Malam Iliya Kurum. To amma waye kwakwaran shaidan ku wanda ya tabbatar muku da mai unguwa shine ya aikata wannan aika-aikar? Ranka ya daɗe da bakinsa ya faɗa, kuma a gaban likitan da ya duba ta ya faɗa da bakinsa. Lallai ina so a je a taho min da mai unguwar yamma, Malam Isa yanzu nan. Hakika yau ina cikin ɓacin ran da ba zan iya misaltawa ba. Na daɗe ban ji wani abu mara daɗin ji ba irin na yau. Mai unguwa Malam Iliya, Allah ya huci ran sarki, wannan saurayin da wannan budurwar sun kawo ƙararka a kan cewa cikin da ke jikin ita wannan budurwar naka ne, wanda ka sani yin hakan ba ƙaramin laifi ba ne ga wakilin al'umma kamar ka. Ina so ka yi min bayanin alaƙarka da su da kuma ƙararka da suka kawo a matsayinka na wakilin unguwar da suke. Allah ya huci zuciyar sarki. Gaskiya ne, a unguwar da nake shugabanci suke. Kwanakin baya shi wannan saurayin ya kawo min ƙorafin ita wannan yarinyar Talatu. Ya bani labarin duk irin abubuwan da take aikatawa na ta'asa. Na mata nasiha, na mata wa'azi, sannan na sallame su suka tafi gida. Batun cikin Talatu kuma ranka ya daɗe, ba ni da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa, sharri ne kawai suke so su ƙulla mu. Na san dai ba zai wuce a yawace-yawacenta ba ne ta je ta samo shi, tun da daman kowa ya san ta gogagge 'yar bariki ce. Mai unguwa Malam Iliya, Allah ya kiyaye ka, ka faɗa min gaskiya, domin zan sa a yi bincike. Idan ko aka tabbatar min da cewa kai ka aikata wannan al'amari, to zan rufe idona na maka hukunci duk girmanka. Amma yanzu idan ka faɗa min gaskiya baka wahalar da mu ba, zan iya yi maka afuwa, in ya so sai a kiyaye gaba. Allah ya kiyaye ka, tuba nake. Haka ne, ni na aikata. Ka sani ka zubar mana da mutunci, ka zubarwa da kanka da ahalinka mutunci. Sannan kuma ka goga mana wani mummunan taban da ba zai taɓa gogewa ba. Kuma ka ci amanar mu da muka baka. A saboda haka, mun dakatar daga kai har 'yan fadar taka. Mun kuma naɗa Jan Gudu a matsayin mai unguwar yamma na riƙon ƙwarya. Sannan kuma mun ba shi damar zartar da hukunci a kan tsohon mai unguwar yamma, Malam Iliya. Kuma duk hukuncin da ya zartar ta zauna. Ranka ya daɗe, ina godiya. Kuma abin da kawai nake so nake a bani tsohon mai unguwar yamma, Malam Iliya Kurum, a bani shi ya zama doki na. An baka shi. Kamar yaya, ban gane ba, me kake nufi? A maradun Allah, Maryam, kin shiga cikin zuciyata, shan shiki, ina nufin ina matuƙar son gyara da har cikin zuciyata. Ni kace kalla kake cewa kana so? Janguɗa ni kace kalla kake furta kalmar so? Ƙwarai kuwa Maryam, a rado tun ranar da na fara ganin kike da Jamila, mashin son ki ya soke ni a cikin zuciyata. To kasancewar muna soyayya da Jamila shi yasa na kasa faɗa miki. Amma yanzu lokaci yayi da ya kamata ki san abin da yake cikin zuciyata. Na lura ci gaba da hana zuciyata abin da take so daidai yake da daba mata wuka. Idan na rasa ki haukashewa zan yara da arada haukashewa zan yi. Maryam, wutar son ki ta ruru a cikin zuciyata. Lallai za ta babbace kuwa. Ki taimaka mata da ruwan kalamanki masu sanyaya ruhi. Kalaman soyayya na da daɗin sauraro, amma ya kamata ki sani wannan daga cikin zuciyata suke. Dalla mala rufe min bakin ka kaji, na gaji da wannan surutan naka na banza da hofi. Wai me ke damun ka ne? Son ki ne. Ko kana shaye-shaye? Giyar son ki ce ta ɗebe ni. Ka haukace ne? Haukan son ki ne. Ka rufe min bakin ka ko in tsinka maka mari. Ni za ka mayar ƙaramar yarinya? Ka ce kana son ƙawata, yanzu kuma ka dawo ka ce kana sona. Ka faɗa min da wani ido zan kalli ƙawata. Da idon da kike kallanta mana, Maryam, ya kamata ki sani duniya shike take da mashiya amana. Idan ita ce ta samu damar ki ko kafara ba zan bashin amanar ki za ta yi. Ya kamata ki buɗe idon ki san me duniya take shiki. Ƙarya, zamba, cin amana, ha'inci, gulma, yaudara. Mutane da yawa suna aikata waɗannan abubuwan kullum. Dan kin shi amanar kawarki ba kanki bane farau. Duk me ya janyo mana matsalolin da muke shiki ne? Ai barin tafarkin Allah ne da muka yi janyo mana waɗannan matsalolin. Saurara min da Allah, yanzu me kake so a yi?
Yawwa 'yar gari yanzu kika hau layin da nake so. So nake mu fara soyayya ba tare da Jamila ta sani ba. Har zuwa lokacin da na yi tunanin abin da zan mata. Kina nan kawarki kama can tamaci miki a marma. Maryam, ita fa kama can ƙofar gidansu ita da saurayin nan naki samashin soyayya. Tab ɗijan, har koyo Maryam za ta ci ubanta ita da jan gudu. Na rantse da Allah yau sai ma musu tijara za su dame sun taɓo ni. Mu je don uwarta. Kin ganta ko na shashiya, ni ban taɓa ganin jarababbiya irin Jamila ba. Hello baby. Ba maganar baby kana ina yanzu. Kin ganna nan a gona, tun safe babba ya ɗauke ni muka tafi gona ciro. Ni ma ina gonar taku yanzu ta jiyo ka zanni. Alhamdulillah, kai Allah mun gode maka, amma na ji daɗin ganin ki my love. Daman yanzu haka gidanku zan zo. Karya fike munafikin Allah, Allah ya tuna muka asiri. Makaryaci nan ce gonar? Kullum ka ce mun kana gona a wajen wannan munafukar kake zuwa? Da Allah saurara mana Jamila, ke matsala ta da ke kenan ba kya mutane uzuri. Yanzu fa maganar da nake mata kenan. Na she mata yanzu wajen ki zan zo, direct wajen ki zan zo. Karya kake munafiki to ne kawo ka wajen ta. Ka abin ya motsa. Kin san wani abu? Ya za na sani munafiki mai dare azzalimi. Wace irin cin amana ce wannan? Ke ma munafuka yau Allah ya tuna muku asiri. Dakata mana ki ji abar ƙaunata, masoyiyata, bugun zuciyata. Tun da Allah ya haɗa ni da ke, ya ɗauke min wasu abubuwan, sannan ya ni'imta ni da wasu abubuwan. Mummunan gani, mummunan tunani ya ƙaura daga gare ni. Ba abin da nake tunani sai ke. Idan na rufe idanuwa na ke nake gani kina murmushi da wannan kyakkyawar fuskar taki. Idan kuma na yi shiru ba abin da nake tunani face sauti da kalamanki masu ratsa zuciya. Da ashe za a bani zaɓi. Ashe in zaɓi ɗaya ko ke ko ni, ke zan zaɓa kin san dalili? A'a. Saboda ina son ki. Allah ya sa haka ne. To amma me ya kawo ka wajen Maryam? Wato na zo wucewa ta nan ƙofar gidansu, sai na hango ta na bari na tsaya mu gaisa. Ashe har an kai miki labari. To na ji shikenan ta wuce. Kin ga yadda kike kyau kuwa in kika ɓata rai? Ka mota nan, ka mota nan. Ka mota nan, ka mota nan. Ka mota nan, ka mota nan. Wai gudun me kake ta yi haka? Tun ɗazu muke ta faman gudun nan ya kamata mu tsaya haka. Kuma ni har yanzu ban ga abin da ya biyo ka ba. Shi yasa ai ka samu bakin magana. Da ka ga abin da na gani ai ba za ka ce mu tsaya ba. Na rantse ba kowa a bayan mu tsaya haka mu huta. Kai in ka ga za ka iya tsayawa ka tsaya. Daman ba ce maka ne ka biyo ni ba. Ce maka ne ka yi ta kanka. Amma dai ba komai mu tsaya daga nan mu ɗan huta ni ma na gaji. Ku ɗauki adda, mashi, lauje, barandami, bindiga. Ku shiga cikin garin nan, duk wani lungu da saƙo na cikin garin nan, kai in ta kama ma har wajen garin nan ku shiga, duk inda kuka ga wannan yaron, kar ku wani tsaya ɓata lokaci kawai ku hallaka shi. Gawarsa kawai nake son ku kawo min, kar ku kuskura ku dawo ba tare da gawarsa ba, na ba ku daga nan zuwa faɗuwar rana. Wai na kai kam gudun me kake ta yi haka? Gudun ce ta rai mana. Kashe ka za a yi? Kai baka ji ƙaran harbe-harbe ba a gurin nan da na ganka? Na ji mana, ai na yi tunanin sojoji ne suke atisaye. Ai da ka tsaya kallon atisaye da yanzu sunan kamar gayi. Ni ina ma wani kokonto, anya kai ma ba ɗan uwansu ba ne? Suwa kenan? 'Yan garkuwa mana. A'a, a radun Allah ba abin da ya haɗa ni da su. To amma ya aka ka zo gurin nan mai hatsari? Zan amsa maka, amma faɗa min ina ne nan? Nan iyaka ce tsakanin Nijar da Libya. Yawwa, alhamdulillah, yanzu na ji daidai. Kana ji? Wato bayan na gudu daga Najeriya na tsallako Kamaru, na haɗu da wata kyakkyawar 'yar sarki a bayan gari, sunanta Gimbiya Hindiyana. 'Yan mata sanninki. Yawwa. A radun Allah ina son ki. To, daga haɗuwar farko? Sarki ya bani masauki kusa da turakarsa. Bayan da dare ya raba na tashi na nufi turakar sarki da niyyar tsigar gashin bakinsa. Ban kai ga tsiga ba kenan sai ya farka. Da ashe na ƙara minti 30 a wannan kurkukun da tuni sun tsire ni. Kawai sai layar zana ta kawo ni daidai gurin nan da kuka same ni. To amma kai garin ya aka ka zo nan kuma su waye suka biyo ka? Lallai kana da ragowar kwanaki, da a ce layan nan ta kawo ka gurin nan da muka haɗu da taku 10 baya, da tuni sunan kamar gayi. Muna hanya fa muna cikin tafiya, kwatsam sai muka haɗu da 'yan garkuwa. Mu 16 ne a cikin motar nan, amma gaba ɗaya an kama su, ni kaɗai ne na tsere a cikinsu. Kai, ni fa motsi nake ji, mu shiga cikin nan mu ɓuya. Kamar yadda kuwa bukata daga cibiyar bincike ta ƙasar Najeriya muke, an ba mu warrant na kama baƙon haure
wanda ya hauro daga Najeriya zuwa nan. Yaron babban mai laifi ne. Muna neman taimakon hukuma da ku ba mu haɗin kai wajen kama sa. A yanzu haka wannan yaron babban mai laifi ne a ƙasar nan. Jiya da daddare ya farmaki sarkin garin nan ya gudu. Duk hukumomin tsaro na Kamaru sun bazama neman sa. Ina so ku kwana da sanin cewa ko da mun kama shi, ba za mu miƙa shi hannunku ba har sai kotu ta yanke masa hukunci, sannan za mu ba ku shi. Sarki, a bisa dukkanin alamu wannan yaron baya ƙasan nan. Mun bincika ko'ina a cikin ƙasan nan, lunguna da saƙo baya nan. Amma dai sarki, wannan yaron mutum ne ko aljan? Mutum ne. To gaskiya ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Duk yadda za a yi ku kamo min shi, ku bincika duk ƙasashen da suke maƙotaka da ku. Lallai ina da buƙatar ku kawo min wannan yaron a raye. Kai, nan kuma ina ne haka? Ɗayan biyu ne wannan, ko dai taskar ma'ajiyar wani sarkin ko kuma taskar wasu ɓarayin. Ku ƙananan mafarauta me ya kawo ku nan? Tsautsayi ne. Ai kuwa kun gamu da tsautsayi, ku tsugunna ƙasa. Suna na tsautsayi. Ina tsarabata? Yallaɓai, mu 'yan gudun hijira ne, ba mu da komai a Radu. Kun ga wannan da kuke gani? To kowane yare tana ji. Mu ba ma garkuwa da mutane, amma muna ƙwace kayansu. Kai ya sunanka? Iro. Kaifa. Suna na Yarima Jangudo, ɗan sarkin Fulanin Najeriya. Ɓaure, tunda ba su kawo mana komai ba, su ya kamata mu ba su wani abun. Ka rubuta wa kowa sunansa a gadon bayansa. Fara da wannan bafulatanin, sunansa ya fi tsayi. Ya ma ka ce sunanka? Iro. Ɓaure, karta masa Yarima Jangudo, ɗan sarkin Fulanin Najeriya a gadon bayansa. Ya Janguɗa ya ci zarafina, ya wulaƙanta ni, kuma daga ƙarshe ya tozarta ni. Ya Janguɗa ya nuna ba ni da gata a garin nan. Ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Ba ke ya kamata ki yi kukan nan ba. Janguɗa ne ya cancanta yi kukan nan. Kuma na rantse da sarkin da yake busan numfashi na sai na illata shi. Duk wanda ya shiga sabgaki sai na kauda shi. Na samu labarin kes ɗinku a kotu, kuma dole na rama miki. Ni ne sarki a wannan gidan. Na yi miki alkawarin sai na azabtar da Janguɗa a wannan gidan, kuma sai na tabbatar da zaman shi na dindindin. Gobe misalin karfe 9 na safe, za a kai Janguɗa ɗakin duhu. Zan yi duk wani abin da ya kamata don ganin cewa bai halaka a cikin ɗakin duhun nan ba. Domin kuwa ɗakin duhu mutuwa ce. Babu wani wanda ya taɓa shiga ɗakin duhu ya fito da rai. Bai kamata Janguɗa ya mutu cikin sauƙi ba, saboda ba a kashe maƙiyi. Waya labarin tsinaniyar yarinyar nan, har yanzu tana cikin gidan nan kuwa? Tana ciki, suna tare da yayanta sarkin gida. Kar ka kuskura ka bari gari ya waye maka a gidan nan. Idan har ka kuskura ka bari gari ya waye maka kana cikin gidan nan, aka kai ka ɗakin duhu, to za ka yi mutuwar wulaƙanci. Don na rantse da Allah, ko uwarka da ubanka ba su isa su gane ka ba. Lallai ya zama dole na gudu a daren na Radu. Tab, amma ko da ka tafka babban laifi wanda ya fi kowane laifi muni a gidan nan, kuma hukuncinsa hukuncin kisa ne. To amma yanzu abin tambaya, ta ina za ka bi ka gudu? Alhalin Osi ya sa a kai ka ɗakin duhu gobe, kuma sarkin gida ma ya yadda. Ni fa a Radu duk inda na kalla a gidan na hanyar gudu ashe a gurina. Ƙarya kake Janguɗu, gidan nan ƙofa ɗaya ce da shi, ta nan ake shiga kuma ta nan ake fita. Ka tuna fa gidan nan a tsare yake da ma'aikata, kowanne a cikinsu da bindiga. Na rantse maka da Allah idan kai kuskuren guduwa sai sun harbe ka. Za ka gani, yau ɗin nan zan gudu daga gidan nan, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya kamo ni. Na ganka, oda, Janguɗa ya yi hanyar get na 44, ku tare shi, kar ku bari ya wuce get na 45. Oda, ku tare Janguɗu, ya nufi get na 45, zai tsere, kar ku bar shi ya tsere. Oda, kana ƙara taku ɗaya sai na fasa maka kwanya. Na tsaya, daman ba guduwa zan yi ba. Ƙarya kake munafiki. A Radu yallaɓai, ina zan je, a Radu ba inda zan je, ni na isa na gudan muku? Radu ba guduwa zan yi ba. Ƙarya kake ƙaramin ɗan iska, fice mu je wajen Osi. Yallaɓai, sannu da aiki. Wada ya akai? Yallaɓai, ka ji abin da ya faru, na ɗan fito motsa jiki ne shine suka kamo ni. Ka rufe min bakinka, yallaɓai guduwa zai yi. What? Sharrin yallaɓai, a Radu sharri yake min, wasan 'yar gala-gala fa na fito yi shine ya zo ya kama ni. Wada,
Idan ya buɗe bakinsa ya ƙara yin magana, ka fasa min bakinsa. Ok, sa. Oh my God. Kana tunanin na yi lalacewar da zan bari ka gudu? Ko da yake ban yi mamaki ba. Dama ummi ta faɗa min kai ba ƙaramin takadiri ba. To ka sani kar nake ganin ka. Wannan munafukan yarinyar? Ai shaidaniya ce wannan yarinyar. Kar ka dakata ta. Wannan tsinaniyar sai ta haddasa yaƙi. Kutumar. Na ladabtar da gawurtattun 'yan ta'adda, wa'inda sunansu ma kaɗai ka ji sai ka razana ba ma kai arba da su ba. Kai ƙaramin alhaki ne. Har yanzu baka haɗu da irina ba ne. Aradun Allah sai na baka mamaki. Yanzu ya za ka ji idan aka kira wayarka aka ce an yi kidimashin ɗin ɗanka, ko kuma a ce maka an yi kidimashin ɗin matarka, ko mahaifiyarka, kai ko ma kai kanka. Wa kake tunanin zai iya maka haka? To bar ka ji. Bello Turjiya yana ne OC. To ko shi aka kawo min sai na ladabtar da shi. Wada, sa, ɗora min janguɗa a kan lilo. Ok, sa. Yallaɓai, oga zan mutu, a radun Allah zan mutu. Ba ka ce kai ƙanin Bello Turji ba ne? Ka kirawo shi ya zo ya kwace ka. A radun Allah yallaɓai ƙarya nake maka, mugun maƙaryashi ne ni. Ka je unguwanmu ka tambaya, mugun maƙaryashi ne ni. Janguɗa maƙaryashi ma suke shemu. Yallaɓai wuyana. Sannan kuma shikin nan nasu. Ba shiki ba ne, balan shi. Oda. Yallaɓai, ka za abin da Janguɗa ya aikata mana ni da ƙawata. Sannan ya zo gida ya wulakanta mana kayanmu, wai mu tashi mu bar musu gidansu. Da muka ga abin ya zo da haka, muka kai shi ƙara kotu. Alkali ya samu Janguɗa ba shi da gaskiya, ya sa aka kai shi gidan gyaran hali kafin mu gama tattara hujjojinmu. Alkali ya ce mu gabatar da shaidunmu a gabansa gobe, za a ci gaba da sauraron shari'ar kamu. Shi ne nake so yallaɓai ka zo kotu kai da mutanenka. Ka ba da shaida ta yallaɓai ka faɗa alkali ni mutuniyar kirki ce. Shi kuma Janguɗa mutumin banza ne ɗan iska. Sannan kuma ka faɗa alkali gidan da nake ciki nawa ne Janguɗa yake so ya ƙwace. Ke yanzu ummi fitsarar taki ta wuce kan jama'ar gari har ta tsallako kaina. Ni za ki ce na je kotu na ba da shaidar ƙarya a kan Janguɗu? Duk da dai shi kanshi Janguɗan ya addamu jama'ar unguwa, amma na tabbatar sharri kike masa. Ke fa kullum sai an kawo ƙorafinki a unguwan nan. Duk kin lalata mana yaran unguwa. Kin lalata 'yan mata da samari. Ke ce tara ƙarti a gidanki. A yi tabbaɗala da abubuwan da ba su dace ba. Ai wannan mu dama ce muka samu ma don tabbatar da alƙali ya kama ki, sannan kuma ya ɗaure ki. Saboda abubuwan da kike aikatawa ya yi yawa ummi. Mai unguwa wallahi duk na rage aikata abubuwan da nake aikatawa a baya. Yanzu ma Islamiyya nake son shiga. Yanzu sha ma ba sosai nake yi ba. Baya wuce wiwi, kodin, ermo, tramol, shisha, shi ce man. Samari na kuma ba su fi su 30 ba. Wallahi duk na rage abubuwan da nake a baya mai unguwa. Kuma mai unguwa ka tuna fa, hannun ka baya riɓewa ka yanke ka jefar. Ke ummi, wallahi ko hannuna ne ya riɓe, zan yanke shi na jefar na huta da ƙuda. To Allah ya huci lijiyar ka mai unguwa. Ga wannan 200,000 ai ce fa ne da ita. Ga kuma 100,000 fa raba mutanen fada. Mi zan koma. A'a, tsaya mana ummi. Har da abin alkhairi kuma? Kin ga ummi ki kwantar da hankalinki. Yaushe ne kika ce zaman kotun? Yallaɓai gobe ne misalin ƙarfe 9 na safe. Kotu tana buƙatar ganin ummi mai cikin shege, da Fati Bananza mai cikin shege, da kuma Janguɗa Kwarto, da su bayyana a gaban kotu. Ya mai girma mai shari'a suna na Undi Bankare. Ya mai shari'a suna na Fati Bananza. Oga mai yanke ɗanyen hukunci, ni suna na Janguɗa Baffa. Kotu ba wajen wasa ba ce, ka iya bakinka. Kotu tana buƙatar ɓangaren masu ƙara da su gabatar da shaidunsu. Ya mai girma mai shari'a, ga shaidarmu ta farko, cikin da ce jikinmu ni da ƙawata. Sai shaidarmu kuma ta biyu, mai unguwar yamma, Malam Sabo na Allah. Kotu tana son mai unguwar yamma, Malam Sabo, da ya bayyana a gaban alƙali. Mai unguwa Malam Sabo, ya mai girma mai shari'a, ka san waɗannan 'yan matan su biyu da wannan saurayin? Ya mai girma mai shari'a duk na san su, kuma su duka unguwar da nake jagoranta suke. Ita wannan baiwar Allah ummi, mahaifinta tun yana matashi muke tare da shi, kafin Allah ya masa rasuwa,
kuma mun yi zaman mutunci da shi. Ita kuma ƙawarta daga baya ta zo, aminiyarta ce sosai, shaƙiƙai ne. Shi kuma wannan saurayi Janguɗo, cirani ya shigo gari. To me za ka ce game da cikin Ummi da Fati da gidan da suke ciki? Ya mai girma mai shari'a, waɗannan bayan Allah matan su biyu, da Ummi da Fati, ƙarya suke wa Janguɗo. Ne kawai suka ƙulla masa, sun yi amfani da wayewarsu da gogewarsu na 'yan birni. Gidan nan da suke ciki, ƙarya suke ba nasu ba ne, gida ne na haya, sannan cikin da yake jikinsu ba ya da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa a kan Janguɗo. Sai dai ko a yawace-yawacen da suka samo shi, wannan shine gaskiyar magana. Janguɗo Baffa, kotu tana so ta ji bayani daga bakinka. Haba, ka ji ko alƙali? Dama sai da na faɗa maka ƙarya suka zabga mu, muguwar ƙarya da makirci fa suka ƙulla min. Kai kuma kawai ka hau kai ka yanke ɗanyen hukunci. Aradu an shushe ni kawai an shushe ni Aradu. Na rantse da Allah kun shushe ni. Janguɗo Baffa, ya kamata ka sani a gaban alƙali kake, kuma ita shari'a saɓanin hankali ce. Hujjojinka ne kawai za su warware komai. Ya mai girma mai shari'a, gidan da suke ikirarin cewa nasu ne, takaddunsa da komai suna hannun Alhaji. Sannan kuma shikin nan nasu ba shiki ba ne, balan shi. Oda, a saurara. Duba da waɗannan hujjoji daga ɓangarori guda biyu, kotu ta kama Ummi Bankare, Fati Bonanza da aikata ƙarya, yaudara da zamba cikin aminci. Sannan kuma za su biya Janguɗo miliyan 2 saboda ɓata masa suna da suka yi. Sannan kuma kotu ta yanke wa Ummi da Fati hukuncin wata 6 a gidan gyaran hali, ba zaɓin tara, sannan kuma da aiki mai tsanani. Kotu ta wanke Janguɗo daga zarge-zargen da ake masa, sharri ne, ƙage ne, sannan kotu tana mai ba wa Janguɗo haƙuri. Ita shari'a saɓanin hankali ce. Mushe Allah ke samu Oda, ba da ban ba da sai sun Janguɗo, karmu. ka tuna inda kake. Mun tsere layin ba sabon ba da sai buzunmu. Ba boka ba malam makiya sun sha sun bar mu. Ke washan ba ke ba, ta kusa da ke mai bakin ɗan kwali. Ka saurara Janguɗo, ka tuna inda kake. Ko kin sanni ne kike kallo na. Janguɗo, duba da rashin ɗa'a da Janguɗo ya nuna a wannan kotu mai albarka. Kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Janguɗo a gidan gyaran hali na kwana 2, ba zaɓin tara. Kai me ya kawo ka turakar sarki? Aradu sarki tashe na zo. Tashe da tsakar daren nan kuma a turakar sarki? Za ka faɗi uban me ya kawo ka ko sai mun marmashe ka? Ta yaya ma aka ka shigo nan? Kumin shiru, sa karkaru. Ta ƙofa ya shigo, an sa ku yi gadi kuna can kuna baccin asara, ya zo ya wuce ta gabanku. Ashe ni ƙattan banza ne suke gadi na. Mai martaba ka gafarce mu, amma daidai da ƙiftawa ido ba mu yi bacci ba, sai dai in ba ta ƙofa ya shigo nan ba. A Yarima Janguɗo, ka faɗa min gaskiyar abin da ya kawo ka nan, ka hutashe mu gaba ɗaya. Waɗannan da kake gani, idan cewa ne su cinye min naman ka ɗanye, sakan ɗaya ba za ka ƙara ba, ko ɗigon jininka ba za a samu ba. Faɗa min gaskiya, kuma kar ka manta da dokata. Duk wanda ya min ƙarya sunansa matacce. Me ya kawo ka ɗaki na a daren nan? Mai martaba daman gaskiyar magana ni ba yawan buɗe ido na zo ba, kuma ni ba ɗan sarki ba ne. Guduwa ne daga ƙasarmu Najeriya, saboda hukumar 'yan sanda suna nema na. Na shigo ƙasar nan ne da burin samun wani abu da malam ya ce in ina so layata ta ci gaba da aiki na kawo masa. To na yi bincike sai na gano hanya mafi sauƙi da zan iya zuwa gare ka shine ta ɓangaren Gimbiya. Sai na yaudare ta da cewa ina son ta. Na ji, me kake nema a wajena? Malam ne ya ce idan har ina so layar zanata ta ci gaba da aiki, sai na kawo masa gashin bakin sarki guda 17 ba tare da ya shi zafi ba. Wannan ne dalilin da ya sa na zo ɗakin nan yanzu da daddaren nan. Na san yanzu bacci kake ba za ka taɓa jin zafi ba idan na tsige gashin bakinka. La'anannan Allah, to taka ta ƙare daga yau.
Dakata Malo, bai kamata mutuwarsa ta zama cikin sauƙi ba. Ka aikata babban kuskure Jangudu. Ba zan taɓa barinka ba. Ku tafi da shi can kurkuku ku kulle shi. Ku sa ido a kansa. Idan ya tsere to hukuncin da za a masa shi za a muku. Gobe da safe a gaban jama'ar garin nan a idon kowa zan tsire shi. Mai martaba don Allah kamar rai karka kashe ni. Tukur kuma yau kai ne a gidan nan, tunda abokinka ya ɓata ba mu sake ganin kafarka a gidan nan ba. Ai daman kwana biyu na gani na ce bari na zo na gaishe ku baffa. To ka yi daidai. Wai baffa kafin Janguɗa ya ɓata ya faɗa muku a unguwar da yake a birni? Ito, da dai a unguwar gabas ya ce min yake. Daga baya ya ce min ya koma unguwar mai alli. Yanzu takamaimai ban san a wace unguwa ya ɓata ba. To wa sani ma ko ya mutu? Kai fa tukur daman ba a ƙarewa da kai lafiya, tashi ka bani guri. Me ya same shi? Ba komai fa, kawai dai an ce ya ɓata, amma ke bai kira ki ba ko a waya? Ni bai sace kira ma batun da ya bar ƙauyen nan. Kuma bai faɗa miki inda ya koma ba a birni? A'a bai faɗa min ba. Amma ko irin ɗan aiken nan bai yo miki ba? A'a ba wani aike da ya min. Ni da na san 'yan matan birni da iya cisisi na ce za ka wata ce ta ɗauke masa hankali daga kaina. Ai kuwa dai kamar kin sani, daman kara kawai yake miki. Ga wata kwalliya fa da kika yi kamar wata tsohuwar karuwa. In fara ta farka ta feshe fiyat, in fara ta farka ta feshe fiyat. Kai wai ba za ka mana shiru ba, kwana kai kana maimaita wannan shirman. A radon Allah da baki na ba uban da ya isa ya hana ni na yi magana. Sambatun mutuwa ne ka yi ta tayi ainihin da minti 30 mun marmashe ka. Ƙarya kuke rafkanannan bayi, ƙarya kuke don akushin sarkinku. Ni Janguɗa na fi ƙarfin a marmashe ni. In fara ta farka ta feshe fiyat, in fara ta farka ta feshe fiyat. Kaga ga falallun banza yana ina sarkin fada bani bulala. Ba a gaya wa ɗan yau. Allah ya kwashe ni, a lafiya dai a gidan malam, ashe dai har yanzu da sauranki. To amma nan ina kika kawo ni? Anya wannan ba ƙarar bindiga ba shi? Nan dai ba Najeriya ba shi kuma ba kamar ba shi. Kai ta kanka ga sunan. Suwaye. Amma wallahi ka raina min hankali ni za ka wulakanta? Na ce maka kawo min iPhone 16 shine za ka kawo min marato? Ba wani samu kwalin iPhone 16 ɗin ka saka tuwon a ciki? Saboda ka mai da ni mai waciya ko? A radon Allah Jamila yaudara ta akai, shuta ta akai a radu. Rufe min baki kaji, kar ka mai da ni 'yar iska karamar yarinya mana. Ni za ka mai ba san me nake ba? Wato ga 'yar yunwa ko? A radu Jamila ba haka bane, ba zambata ta akai, ha'inta ta akai a radu. Ban ɗauka shewa mashushi bane mutumin. Ka rufe min bakinka ko in sinka maka mari in zabga maka tafi. Za ka wulakanta to ka gaggauta barin kofar gidan nan. Kuma na rantse da Allah duk ranar da ka sake zuwa kofar gidan mu sai na maka rashin mutunci. Daga yau ba ni ba kai mun rabu na har abada. To sai me dan mun rabu? Ai ba akan mu aka fara rabuwa ba. Dan kin rabu da ni sai me? Ai dole dama wata rana za mu rabu. Dan kin rabu da ni ba zan iya rayuwa ba kashe? Mu rabu mana Jamila, rayuwar gaba ɗaya nawa take? Kullu nafsin za'iqatul maut, duk mutuwa zamu yi. Duniyar dole zamu batta. Mu da ba tare muka zo duniyar ba, daman dole wata rana za mu rabu. Ai ba tare za a binne mu ba. Kowa shi kaɗai ya zo kuma shi kaɗai za a binne shi. Ya zauna shi kaɗai. To bari ki ji, in dai abin duniya ne to fararre ne kuma ƙararre ne. Har zaki wani she mu rabu akan abin da shutata aka yi, shutata fa aka yi nima. Ki bar nan na ji da abin da yake damuna mana. Kin san asarar da nayi? Kin san da yadda aka yi na samu kuɗin wayar? To shanun ba fa na ɗauka na je na siya. Ai dai a banza tun da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ka tashi a fanko, ba shanu, ba waya, ba kuma ni. Kaga tafiya ta ne. Ki tafi mana Jamila, ki ta tafiya in kika ga dama kakki kwana. To gaskiya kai ma da laifinka. Ya za ka kai mata tuwo a maimakon wa? Ai dole ramta ya ɓaci. Kuma ko kai ne na mantse da Allah sai ranka ya ɓaci. A rado Maryam yaudara ta akai. Ban san cewa mutumin mashushi ba ne ba. Ni na ɗauka wayar ta gaskiya ce. To Allah ya rufe asiri yanzu ne fake so ayi. Ni yanzu so nake ki lallaɓa min ita ki bata haƙuri. In kika min haka to kin gama min komai a rayuwa. Tukuishi zan baki a rado. Turka shi. Gaskiya wannan babban magana ce. Ni ban ma san ta inda zan fara ba. Kawar ki shefa, kin fi kowa sanin ta inda zaki shawo kanta. Haka ne, zai shawo maka kanta.
amma kai ma sai kai kokari ta bangaren ka. Zan yi Aradu ko me kike so zan yi. Ni dai babban buri na ki shawo min kanta mu da mu shiga gaba da soyayyar mu. Farka da mu zan mata magana kuma za ta haƙura, amma magana ta gaskiya sai ka janyo ra'ayinta da kuɗi. Jamila da kake da nimayyar kuɗi ce. Kama nuna mata kuɗi za ta haƙura. Idan ta idan kuɗi wannan yarinyar. Bari ka ji yadda za ka mata. 'Yan mata adon gari. To ki saki fuskan mana. To ina jin ka ya akai. Kwantar da hankalinki 'yan mata. Ni yanzu ba na son tashin hankali da hayaniya. Dubai zan tafi yau ɗin nan. Ɗan riƙe wannan. Daman zuwa ne mai sallamar ƙarshe tun da kin mu rabu na har abada ko? A ina wa ni? Rabuwa a'a. Ai wallahi ni da kai mutuka raba takalmin kaza. Saboda tare muka zo duniyar? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Wallahi baka isa ba, na rantse da Allah baka isa ba, wallahi ba za mu rabu ba. Me nayi maka zaka min haka? Me nayi maka? Dama ashe ba suna kake ba? Shewa fa kika mu rabu na har abada. Ittaqillah sweet, ka ji tsoron Allah. Ya za a na ce mu rabu, ba zan taba ciya mu rabu ba. Kai ne ruhi na fa, kai ne jinin jikina, kai ne numfashi na. Na rantse da Allah idan muka rabu mutuwa zan yi. Allah mutuwa zan yi idan muka rabu. Saurara da Allah Jamila. Ki shiru karki sa mutane su ga kamar na miki wani abin. To yanzu ka haƙura? Shikenan na haƙura. Yanzu to bari na je na haɗo maka sha'i mai daɗi ka sha. A'a, ki bar shi kawai na gode. Ni yanzu tafiya zan yi. To yanzu sai yaushe? Za ka zo gobe? Gaskiyar magana sai dai kin ganni. Dan ni yanzu ma daga nan Dubai zan tafi. Dubai? Tab! Jira ni ma bari na ɗauko jakata mu tafi.